kai da kin zama amarya. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Girmiya ta mata lokacin kiyaye soyayya ta yi rana Otaisha kin zama amarya. Ranar farin ciki ce dole na ta yaki na zo ta yaki murna Otaisha tauraruwa. Allah nake ta roƙo ya dana hada kawunan ku da bin Jafar daga yau kun zama to daya. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Gani kuka amarya Otaisha na hanaki dan aure ibada ne kira ya sunnar nabina. Ga wasu suna nima ba su kai ga samu ba in ku samu naki Otaisha kin yi ban kwana. Ladabi da biyayya kiwa mijinki dan ku shine naki cikin dare zuwa rana. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Ango bin Jafar Abdullah na kiranka wanda cin amana yau shawara ta na bayar. Dan amana aka baka ka rike ta da gaske Jafar bin Jafar babatin kai kayar. Hakuri za ka karo ka ji dan uwana kar ka ba mu kunya na da shekara 15. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Kagacin ta da shan tasira ta yawo yanka ta ji Jafar ango da kula da lafiyar ta. Satira na sawanta da yana a kanka da kula da ilimin ta banda ta takuta. Yau kai ne uwa da uba a gare ta ba ƙarya na da hankalinka ka ba ta dukkan hakinta. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Maimuna Otaisha amarya ga ki gashi sai ki damƙe shi amana ya zamo mijinki. Kwantar da hankalinki dan bishi ya baki in biya Otaisha ba batu na raki. Idan ga nuna da'a a zama na aure amarya Otaisha na jawo hankalinki. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Ya ce miki yaske ma ki ce masa yeso kar ya ce miki yaske kuma ki ce masa no. Yin hakan shi ne daidai a zama na aure kar ya ce miki yaske kuma ki ce masa no. Kar ya ce miki yaske kuma ki ce masa no. Ba tarbiyya ba ce Otaisha kin ji yar rigata. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Tabbas in ka ga wata ashe ko ka ga zara ga nan bin Jafar ga Maimuna Otaisha. Sai ku ta kunku da gwas ango da amarya soyayya ce ta haɗa ku ba kiyayya ba ce. Ni Abdullahi lugudan waka gane ga ku tambura na soyayya nake bugawa masoya. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Uwa da dangi dan su nan a jere sun fito da murna Otaisha share hawaye. Ga iyayenki su ma sun taho a tare duk suna ta murna babu boye boye. Ga kowa na ta murna babatin halaye ga abokai na ango hada da dukkan ƙawaye. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Rayuwa akwai daɗi inda da masoyi Otaisha ta samu nata za ta je ta huta. Za ta bar kawai wasu na da jin haushi wasu na ta murna don nasu saura irin. Shawara za na baku mata iyayena sai ku rage buri domin samun mazan aure. Soyayya ta yi rana gashi yau an yi aure Maimuna Otaisha oke da kin zama amarya. Amarya yau kin shiga lalle. Ango naki ne.
ango Maimuna ofe da ke ce amarya na zo ne da baitin amarya Maimuna otisha ofe da ke ce amarya shagali ki yau duniya ta yi dare bikin badiri ne biki na 'ya'yan girma auren soyayya kuka yi da juna amarsa ta ango banda jayayya indiya otisha yau kin yi ban kwana yan uwa da dangi suna ta yaki da mana ashe soyayya ta da gamban daɗe wanda bai nana ba ku gane bai more ba yau girma da su iyayenki domin aure ashe soyayya wata ran akwai ban haushi ga yan uwanki su ne muke ban kwana awaye na ki su ne muke ban kwana abokan ango su ne muke ban kwana jama'ar doma su ne muke ban kwana mutanen akwanga su ne muke ban kwana inda bikin barin otisha sai wata rana otisha sai wata rana otisha sai